Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya abinda na ji Nafisa Abdullahi a interview ɗin da aka miki, kin amsa tambayoyi waɗanda suke tsakani ga Allah akwai kuskure a cikinsu, musamman abin da ya shafi ɓangaren da kika yi magana da aka tambaye ki akan magana buɗe gashin kanki da kike yi, kina yin huɗuɗin rayuwanki. Sannan kuma da yanda kika ba da wata amsa kika ce wai ke ba robot bace ba wacce zaki zauna nan mijinki ya ce miki tashi koma can zauna miƙe ko i kaza bari kaza. Amma fa kada ki manta da cewa fa aure fa aka yi, aka same ki, mamanki aure ta yi ta same ki kuma sannan mahaifiyarki ta yi wannan biyayyar ne aka same ki ta wannan hanyar. To wannan ita ce biyayyar aure kuma Allah da Manzansa su suka ce a yi haka. Ba wai yin al'umma bane ba kuma wai ba wai cin fuska bane ba ko wani wulaƙantawa. To tsakani ga Allah kuskure ne wannan. Kuma magana buɗe gashin kai da aka miki tambaya kika ce ra'ayinki ne kuma ke babu mijin ma da zaki aura wai ya hana ki buɗe gashin kanki. Wallahi kin yi babban kuskure Nafisa Abdullahi. Saboda ai Allah shi ya ce dukkanin jikin mace al'aura ne. Ku rurrufe jikinku. To kenan wannan dokar Ubangijin ya zaki da ita a gaban Ubangiji. Don Allah ki bani wannan amsar. Sunana Nura FKD.